الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما يدعى كسابة a rana da lokaci irin na yau muna haduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunnati wal Jama'a a garin Tsagero, karamar hukumar Rimi, jihar Katsina, a duk rana irin ta yau Litinin, domin ƙara tunatar da kawunan mu al'amuran da suka shafi addinin mu na musulunci. Muna yin karatu a littafin Muwatta, littafin babban malamin nan Imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, makon da ya gabata mun tsaya a ƙarshen hadisi na 192 a cikin kitabu salati, babu tarkil qira'a khalfal imami fi ma jahar fihi. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a babi na 11 a dai cikin kitabu salatin, hadisi na 193, farkon babin da yake magana akan babu maja'a fit ta'amini khalfal imani. Haka ne, na kamar wannan babin ba mu yi shi ba ko? Babu tarkil ina? Na bayan shi ne za mu tashi ko? Kalfal imani fi ma jahar fi ko? Shi ne za mu tashi. Yauwa, na kamar ba mu yi shi ba. To, afuwan. Za mu tashi hadisi na 191 kenan, a farkon babi na 10 a cikin kitabu sala. Imami fi ma jahar fi. Imamu Malik ya ce wannan babi zai karantar da mu cewa mamu zai bar karatu a lokacin da yake bayan liman fi ma jahar fihi, a wurin da liman ke bayyana karatu. Abinda Imamu Malik yake nufi da wannan babi shine, a wurin da liman yake yin karatu a bayyane, sallar asuba gaba ɗayanta, sallar maghrib raka'a biyun farko, sallar isha'i raka'a biyun farko, sallar juma'a, sallar idi. A waɗannan salloli duka liman yana bayyana karatu a wannan raka'o'i wanda muka ambata. To, a lokacin da liman yake karatu a bayyane, to duk wanda ke bayan liman mamu kenan zai bar karatu, ba zai karanta komai ba, har Fatiha ba zai karanta ba balle sura. A wannan lokacin me zai yi? Bai saurari karatun liman.
shine abinda Imam Malik yake nufi da wannan babu. Kun ga sabanin abinda muka wuto a baya, babi na baya, shi kuma ya bayyana bayanin cewa idan liman yana karatu a boye, to anan kuma mamu zai yi karatu, shine babin da muka wuto. Wannan babin shi kuma in ana karatu a asirce a bayyana afuwan, to anan mamu ba zai yi karatu ba. Shine Imam Malik ya ce babu tarkil qira'a khalfal imami fi ma jahara fihi, babin barin karatu a wurin da liman yake bayyana karatu. Kala haddathani Yahya an Malikin an Nafi'in an Abdullahi ibn Umar kana idha su'ila hal yaqra'u ahadun khalfal imami qala idha salla ahadukum khalfal imami fa hasbuhu qira'atul imam wa idha salla wahdahu falyaqra' qala wa kana abdullahi ibn umar la yaqra'u khalfal imam. Imam Malik ya karbo wannan hadisin daga Nafi'u Maula ibn Umar, ɗaya daga cikin malamansa. Nafi'u yake ba mu labarin cewa anna Abdullahi ibn Umar, cewa Abdullahi ibn Umar sahabi kuma malamin Nafi'u, kana idza su'ila, ya kasance idan an tambaye shi hal yaqra'u ahadun khalfal imami, shin mutum zai yi karatu a lokacin da yake bayan liman? Idan aka tambaya Abdullahi dan Umar wannan tambayar, kala, amsar da yake bayarwa yana cewa idza salla ahadukum khalfal imami, idan ɗayanku yana salla a bayan liman, fa hasbuhu qira'atul imam, yace karatun liman ya isar masa, karatun liman ya isar masa. Mun fahimta? Da haka wala ya qira'a, ba zai yi karatu ba sai ya shiru. Amma wa idza salla wahdahu, idan kawai yana salla shi kadai, falyaqra, to yayi karatu, wannan kuma wajibi ne. Kala yace wa kana Abdullahi ibn Umar la yaqra'u khalfal imam, yace Abdullahi dan Umar ya kasance baya yin karatu a bayan liman. Ibn Abdul Bar An-Numari mai At-Tamhid sharhin Muwadda yana cewa zahiru hadha annahu la yara al-qira'a fi sirri fi sirri al-imami wala fi jahrihi. Idan muka dauki zahirin wannan fatawar ta Abdullahi dan Umar, idan mu iya fahimta, za mu fahimci cewa shi Abdullahi dan Umar baya da fahimtar za a yi karatu a bayan liman, sawa'ul liman yana karatu a asirce ko yana yi a bayyane. Walakin Maliku qayyadahu bi tarjimatil babi anna dhalika fi ma jahara bihi al imam bima alima min al ma'ana wa yadullu ala sihhatihi ma rawahu Abdul Razzaq an ibn Jurayj an az-Zuhri an Salim anna ibn Umar kana yansitu lil imam fi ma jahara fihi wa la yaqra'u ma'ahu wa huwa yadullu ala annahu kana yaqra'u ma'ahu fi ma asarra fihi. Ai, kun ga abinda aka ce, cewa Abdullahi dan Umar ya kasance in an tambaye shi an yi karatu bayan liman, sai ce idza salla ahadukum khalfal imam fa hasbuhu qira'atul imam, idan ɗaya ku yana salla bayan liman, karatun liman ya isar masa. To a wani sallar, a inda ake bayyanawa ko a inda ake asirtawa? Nan bai bayyana ba. Wa idza salla wahdahu, yace idan ku yana salla shi ɗaya, falyaqra, ya karatu,
قال كما يتشي وكان عبد الله ابن عمر لا يقرأ خلف الإمام عبد الله بن عمر بكراتو أبا الإمام تو عند يكي بينا أكوا عند أكي أسر تاوى شيني ابن عمر يتشي ظاهر ونن يونا من دا أسر شد أفيني دكا دهني من فهمتا تو سيتشي سيدي ترجمر دا إمام مالك يي يتشي باب ترك القراءة خلف الإمام فيما جهر فيه to zamu ya fahimtar cewa a fahimtar shi Imam Malik nan Abdullahi dan Umar yana magana ne a lokacin da ake yin karatu a bayyane mun fahimta yana nufin idan ana yin karatu a bayyane to wanda yake bayan liman ba zai karatu ba da kuma aka ce Abdullahi dan Umar in yana bayan liman bai karatu a fahimtar Maliku idan ana yin karatu a bayyane ake nufi kun fahimci wannan haka ibn albar ya faɗa zahiri ga abin da yake nuna amma tarjumar da imamu malik ya ma babu to ya nuna mana cewa shi ga abin da ya fahimta sai ibn albar ya ce cewa wannan fahimtar ta imamu malik akwai wata ruwaya wadda za ta karfafe ta shine abin da aka ruwaito daga abdurrazzaq a cikin littafin sa al-musannaf daga ibn jurayj an-zuhri an salim ya ce anna ibn umar shi abdullahi dan umar kana yansu tulil imam ya kasance yana yin shiru yana sauraron liman fi ma jahara fihi a inda yake bayyana karatu wala ya qara ma'ahu bayin karatu tare da shi wa huwa yadullu ala annahu kana ya qara ma'ahu fi ma asarrafi wannan sai yana mana idan yana yin karatu a sirci to yana yin karatu da shi amma idan yana yin karatu a bayyane to baya bin sa da haka kun ga tarjumar Imam Malik ta fito fili kenan da haka wannan aikin na Abdullahi dan Umar ana daukar shi akan cewa in ana yin karatu a bayyane to ma mun ba sai yayi karatu shiru ma mu zai yi a wannan lokacin abinda ake so a wannan lokacin ya saurari karatun liman karatun liman shine matsayin karatun sa amma idan liman yana karatu a asirce wannan mun mutu a babin baya cewa zai yi karatu قال يحيى سمعت مالكا يقول الامر عندنا ان يقرا الرجل وراء الامام فيما لا يجهر فيه الامام بالقراءه ويترك القراءه فيما يجهر فيه الامام بالقراءه امامنا مالك يشي كما يدي يحيى يكي cewa سمعت مالكا انجي مالك ya kulu yana cewa Imam Malik ya ce al'amuru indana yadda al'amari yake a wurinmu ay bil madinati a garin madina abinda ke fahimtar malaman madina a wajen kamar yadda Imam Malik yake fada an ya qara'a ar-rajulu wara al-imami shine mutun ya karatu a bayan liman fima la yajharu fihi al-imamu bil qira'a a wurin da liman yake karatu a asirci a wurin da liman ba bayyana karatu yake ba kamar sallar azhar gaba dayanta kamar sallar asar gaba dayanta kamar raka'a biyun karshe a sallar isha'i raka'a dayan karshe a sallar maghrib anan duk ma mu zai yi karatu a sallar azhar rakawoyi biyu din nan zai karanta fatiha da sura a rakawoyi biyun karshe zai karanta fatiha kadai a sallar isha'i biyun karshe fatiha kadai zai karanta a sallar maghrib ɗayan karshen zai karanta fatiha kadai Imam Malik ya ce wannan shine yadda al'amari yake a wajen malaman madina amma wa yatruku al-qira'a fi ma yajharu fihi al-imam bil qira'a amma ba zai yi karatu ba a inda liman yake bayyana karatu a nan ya ce ba zai yi karatu ba a nan wurin sai ya yi shiru kun fahimta bai ta sauraron karatu Allah ta'ala ya ce wa idha qura'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu idan ana karanta al-qur'ani to Allah ta'ala ya ce ku yi shiru kaga kan ku yi karatu kenan wa ansitu kuma ku saurari wannan karatun mun gane
wannan kawai duk malamai suna cewa babu sabani cewa wannan ayar tana magana akan sallah ne. Mun fahimta ana tana magana akan sallah ne. Da haka wannan shine abin da jumhurin malamai suka tafi akan sa, cewa idan ana karatu a sallar da ake yin ne karatu a boye mamu zai yi karatu, amma idan sallar a bayyana ake yin ta mamu ba zai yi karatu ba. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Ibn Ukayma al-Layfi an Abi Hurairah أن رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف من صلاة جهر فيها بالقراءة فقال هل قرأ مئي منكم أحد آنفا؟ فقال رجل نعم أنا يا رسول الله. قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أقول ما لي أنازأ القرآن فانتهى الناس عن القراءة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما جهر فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم بالقراءة حين سمعوا ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم. إمام مالك يا كربو دغا ابن شهاب شي كما يا كربو دغا ابن أكيمة الليسي شي كما يا كربو دغا سيدنا أبو هريرة الله يقارا مسيرتا. Sayyidina Abu Huraira ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama in sarafa min salatin, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallama sallah jahara fiha bil qira'ati, wanda a wannan sallar ya bayyana karatu a wannan sallar. A wata ruwaya Sayyidina Abu Huraira ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salatar subuhi, manzo Allah ya mana sallar asuba, haka ya zo a wata ruwaya. Abu Dawud ya karbo daga Sufyan ibn Uyayna shi kuma ya karbo daga Zuhri bi sanadihi faqala, yace na zunnu annaha salatu subhi, yace yana kyautata tun wannan sallar da abin ya faru sallar asuba ce, da haka sallar asuba ne. Manzo Allah ya sallame shine shi wannan Abu Huraira yake cewa manzon Allah ya sallama wata sallah wanda ya bayyana karatu a ciki, shine muka ce sallar asuba. Faqala, sai manzon Allah ya juyo ya ce hal qara'a ma'i minkum ahadun anifan, yace kai jama'a wani yayi karatu tare da ni dazun da muna sallan nan, ma'ana lokacin da nake karatu a cikin ku akwai wanda shi ma yayi karatu? Faqala rajulun na'am ana ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya ce eh gani nan ya manzo Allah ni nayi karatu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faqala rajulun na'am ana ya rasulullah. Qala, sai Abu Huraira yace faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yace inni aqulu, lalle ni ina cewa mali unaza alquran, me ya sanya mutane suke yin jayayya da ni cikin karatun alqurani, mala me sai me ya sanya ina karatu wadansu su ma suna yin karatu a bayana kamar yana ja kenan da ni, ni ina karatu shi ma yana karatu, manzo Allah ya ce me yasa mutane suke yin haka? To lokacin da manzo Allah ya faɗi haka, fantaha nasu anil qira'a ma rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi ma jahara fihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil qira'a hina sami'u zalika min rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mutane suna jin manzo Allah ya wannan fadar, daga ranar sai suka daina karatu a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ma damar dai manzo Allah yana karatu a bayyane lokacin da suka ji manzo Allah ya faɗi wannan magana, daga nan sai suka daina. Kaga me wannan yake nuna maka?
wannan yana nuna maka cewa idan liman yana karatu a bayyane ba a yin karatu tare da shi, wanda ya karatu tare da shi kamar yana da ja da liman din nan ne. Mun fahimta wannan hadisin kamar yadda malamai suka ce yana nuna mana Allah ta juzul qira'a ma al-imami idza jahara bi ummi al-qur'an wala ghayriha. Idan liman yana karatu a bayyane ba a yin karatu, ba za a karanta Fatiha ko wani ta ba, ba za a yi ba. Amma idan yana karatu a asirce to wannan an samu a yi. Mun fahimta. Babu ma ja a fitta amini khalfal imam. To babi na gaba zai karantar da mu abinda ya zo game da at-ta'amin a lokacin da mutum yake bayan liman. At-ta'amin shi ne fadar amin. Fadar amin. Idan ana karatun Fatiha aka ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin, me ake cewa? Sai a ce amin. To wannan fadar amin din idan mutum yana bin liman zai ce amin ko ba zai ce amin ba, shi ne abinda wannan babi zai karantar da mu. Babu ma ja a fitta amini khalfal imam, babin abinda ya zo dangane da cewa amin a lokacin da mutum yake bayan liman. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد ابن المسيب وابي سلمة ابن عبد الرحمن انهما اخبراه عن ابي هريرة ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا امن الامام فامنوا فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. فقال ابن شهاب وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول آمين. وانا حديث إمام مالك يا كربوس أورين ابن شهاب إمام الزهر كينا شيكما يا كربو دق سعيد ابن المسيف da kuma Ubay da kuma Abi Salamata ibn Abdurrahman, kenan shi malaman sa su biyu ne a cikin wannan hadisi. Malaman nan nasa guda biyu annahuma akhbarahu, su biyun sun bashi labari an Abi Hurairata cewa sun jiyo daga sayyidina Abu Huraira anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce iza ammana al-imam, idan mamu yace amin idan ya je karshen Fatiha kenan, fa aminu kuma ku ce amin, kuma mamu ku ce amin, kuma mamu ku ce amin. Fa innahu man wafaqa ta'aminuhu ta'amin al-mala'ikati, wanda Allah ce domin yadda al'amari yake duk wanda amin dinsa ta dace da amin din mala'ika. Suka ce fil qauli wazzamani, ya dace a magana da kuma lokaci, ya dace a magana da kuma lokaci. Lokacin da mamu ya ce ko kuma lokacin da liman yana karatu ya ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin, sai manzo Allah ya ce idan liman ya ce amin ka kenan liman zai ce amin, to kuma mamun da ke bayansa fa aminu ku ce amin. Sai manzo Allah ya ce idan amin ɗinku ta dace da mala'ika, abinda ake nufi a nan shi ne mala'iku idan sun ji ana karatun Fatiha aka ce amin, su ma suna cewa amin.
to idan kuka yi sa'a kuka faɗi amin din nan tare da mala'iku, mala'iku suna amin kuma kuna amin, kuka dace a wajen faɗa da kuma lokaci, kun fahimta? To idan aka yi wannan sa'ar amin din ku ta dace da amin din mala'iku, manzo Allah ya ce gufira lahu ma taqaddama min zambi, duk wanda ya ce amin sai an gafarta mai zunubansa. Kali ibn shihab imamu zuhur kenan ya ce wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kula amin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya kasance yana cewa amin idan yana sallah in yazo ghairul maktubi alaihim waladdallin, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ce amin. Mun fahimta? To kaji wannan hadisin kenan, a wannan hadisin liman zai ce amin mamuwa na za su ce amin, a asirce za su ce ko a bayyane na ina ne ya nuna a bayyane cikin hadisin na alaikum salam. To na liman ya hito na mamuwa a shi a hadisin mai nuna mamu, yanzu ka ce iza ammana al-imamu, idan liman ya ce amin kaga kai mamu ba za ka san liman ya ce amin ba in ba a bayyane ba, sai ka ce wannan yana zai bayyana. To shi mamu in ya ce amin wa zai ji, balle a ji ya ce wani ya ce amin. Sai na ce a bayyane zai ce ko a asirce, sai mai nuna a bayyane a faƙulu ku ce amin, zan na ce ka ce amin mai nuna cewa a bayyane nake ni ka ce a abin da ya nuna haka, kawai ce ce amin na nuna a bayyane za ka hidi ko a asirce. Da Hausa wani ce amin sai ya ce amin cikin zuciyarsa, ya yi daidai bai yi abin da ka ce ba, sai kuma ya bayyane bai yi abin da ka ce ba, kaga cewa faƙulu amin ba ta nuna sirran ba ta nuna kuma jaharar, haka ne? To waye haddace risala? Littafin risala na Abu Zaid al-Qirawa ne na wani Musa, malam Musa ya haddace risala ya zama ya ba a baliki mai risala ya ce game da amin dinnan ne wa zai ya haka yi to abin kuna bai kawo nassar risala din ba, malam Abu Zaid al-Qirawa ne me ya ce game da fadar amin a sallah? Ba wanda ya tuna iziya fa, me iziya ya magana kan amin? Me ya ce na? To ba zai dubo mana, za ka dubo? To ka dubo nassar risala, sati mai zuwa sai mu zo ka karanta shi, sai mai muƙarana da wannan hadisin, shi zai fito mana da kila abinda malikiya suka haɗa da iziya ba, mun gane. Amma dai yanzu mu abinda muka iya fahimta a wannan hadisin da mamu da liman da za su ce amin ko? To za mu ji abin da 'yan malikiya suka ce sai mu ga mai risala kai, mun gane. To qala wa haddathani an malikin
عن سمية مولى أبي بكر عن أبي صالح السماني عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا قال الإمام غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا آمين فإنه من وافق قوله قول الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه أولا رواية من دعا الله صلى الله عليه وسلم دعا أبو هريرة يتشي إذا قال الإمام إذن لمن يتشي غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذن لمن يفدهك فقولوا آمين تكشي آمين kuce amin fa innahu man wafaqa qawluhu qawlal malaikati domin duk wanda ya dace da fadar malaiku gufira lahu ma taqaddama min zambi za a kankare mai zanubansa wanda ya gabatar minas sagair wal kaba'ir ala zahirihi zahiri da babba da karami amma dai nasoshi da dama suna na kanana ne ake kankarewa su manya sai idan an yi tuba an yi istighfari an cika sharadan tuba da makamantansu mun gane a wannan hadisin liman zai ce amin a wannan hadisin liman zai ce amin na'am a wannan hadisin liman zai ce shi amma dan Allah ya ce idza qala al imam ghayr al maghdubi alaihim wal dallin fa qulu amin kenan banda liman na'am a zahirin hadisi to a ba da ni shi akwai wani istinbadi wanda yau zai ce hadisin ba to in ka dubo sai mu hada da wannan hadisin da waɗancan na ba amma dai a wannan yanzu manzo Allah ya ce idan liman ya ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin ku ce amin ku suwa ku wanda ke bayan sa mun gane ku wanda ke bayan sa ku ce amin shi kafin nan kafin sati mai zuwa din a malam zurqani a sharhin muwadda yace fi hujjatun zahiratun ala anna al-imama la yu'ammina wa huwa al-hamilu ala sarfi qawlihi idza ammana an zahirihi li'anna al-ahadith yufassiru ba'daha ba'da wal amru lin-nadabi inda al-jumhur wa haka ibn baziza an ba'd al-ulama wujubihi ala al-ma'mumi لظاهر الامر قال واوجبه الظاهريه على كل مسلل ورد بحديث المسيء صلاته حيث تكسر له صلى الله عليه وسلم على الفرائض ولم يذكر له التامين ولا غيره فدل على انه استحباب تو كاغا yake cewa zahirin wannan hadisin ko wannan wanda muka ji yanzu hujja ce a fili cewa liman la yu'minu baya cewa amin wannan hadisin haka ya nuna a zahirin sa ko to sai suka ce huwa al-hamilu ala sarfi qawlihi kuma wannan hadisin shine waɗansu malamai suka dauka
suka ce wancan hadisin na baya da yace idza ammanal imam, suka ce to wannan hadisin ya nuna cewa wancan idza ammanal imam tana buƙatar a yi mata mi, a yi mata tawili. Yasa suka sarrafa shi, suka juyar da shi daga cewa shi kansa hadisin baya bai nuna liman zai yi amin saboda ga wannan ruwaya. Kun fahimci hujjarsu? To amma dai sati mai zuwa insha Allah za mu yi bayani in ka zo da abin da mai risala ya ce. Wa haddasani an malikin an abi zinadi an al'araj an abi hurairata anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza qala ahdukum amin wa qalatil malaikatu fis samai amin fa wafaqat ihdahuma al ukhra ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Imam Malik ya karbo daga Abi Zinad shine Abdullah ibn Zakwan, an al-A'raj shi kuma ya karbo daga A'raj, an Abi Hurairata daga Abu Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah yace idza qala ahdukum amin, idan dayan ku yace amin, aina yace aina zai ci kawai haka ne in yace amin koko an ya gama karatun Fatiha? Eh, nan da yace haka idza qala ahdukum amin, idan dayan ku yace amin a karatun Fatiha ko ba a karatun Fatiha ba? Eh, wa kawo ina aka ce wa fi salati? Eh, to abu hadisan ba mi suka nuna mana, yawwa za ka dauko su dai ka taho da su ko na ana nufin a kiba qira'atul fatiha kuma fi salati aw ghayriha ala al-muqtadi itlaqihi. Wannan suka ce ya nuna mana a ƙarshen Fatiha ake nufi, ita kuma Fatiha ko a sallah ko a wajen sallah in an karanta ta za a ce amin. Mun fahimta? Za a ce amin. To idan ya ce haka ɗin idza qala ahdukum amin, in ya gama karatun Fatiha sai ya ce amin, to sai aka yi sa'a wa qalatil mala'ikatu fis sama'i, mala'ikun da ke sama su ma sai suka ce amin. Wafaqat ihdahuma al-ukhra, sai aka yi sa'a aka yi daidaito, ɗaya ta dace da ɗayar, ta nan ƙasa ta dace da waccan. Duk lokacin da aka zo sallah in aka ce amin, mala'ikun da ke sama suna cewa amin. To idan aka yi sa'a amin ɗin aka faɗe ta lokaci guda, lokacin da na ƙasa ke cewa amin kuma na sama suna cewa amin, to manzo Allah ya ce duk wanda ya dace da haka gufira lahu ma taqaddama min zambihi, za a kankare mai zunubansa wanda ya gabatar. Kaga wannan sai yake nuna cewa fadar amin din nan tana da muhimmanci, amma matsayinta a sallah din mustahabbi ne kamar yadda malamai suke bayani. Wa hadathani an malikin an sumayya maula abi bakrin an abi salihin as-sammani an abi hurairata anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza qala al-imamu sami'a allahu liman hamida faqulu allahumma rabbana lakal hamdi fa innahu man wafaqa qawluhu qawla al-mala'ikati ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wannan hadisin Imam Malik ya karbo shi daga Sumayya maula Abi Bakrin, shi kuma ya karbo daga Abu Salihin As-Sammani, an Abi Hurairata ya karbo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Abu Huraira yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace idza qala al-imam, idan liman yace sami Allahu liman hamida, idan liman yace sami Allahu liman hamida, kenan lokacin da ya dago daga ina? Daga ruku'u.
sai manzo Allah ya ce faqulu to ku kuma ma mu ku ce Allahumma rabbana lakal hamdu ku ce Allahumma rabbana lakal hamdu sai manzo Allah ya ce fa innahu man wafaqa qawluhu qawlal mala'ika domin duk wanda ya dace ya fada mala'iku sun fada gufira lahu ma taqaddama min zambihi nan ma za a kankare mai zunuban sa wanda ya gabata nan ma za a kankare mai abin da ya gabata to kuma kun ga anan liman zai ce sami Allahu liman hamida mimma mu za su ce na'am idan liman ya ce sami Allahu liman hamida mamu mi za su ce ربنا لك الحمد كان سو ما مو بذا سي سمي الله لمن حمدا با ايه sannan shi kuma liman in yace sami Allah liman hamida ba zai ce rabbana wa lakal hamdu ba haka ne to a wannan hadisin malikiya tace araba ne shi liman shine zai ce sami Allah liman hamida ba zai ce rabbana lakal hamdu ba shi kuma mamu zai ce rabbana lakal hamdu ba zai ce sami Allahu liman hamida ba ka kenan an cire ma liman abin da zai fada shi ma mamu an cire masa abin da zai fada mun fahimta to shi ma fadar wannan rabbana lakal hamdu din yana da falala falalarsa shine in kai sa'a daidai lokacin da kake fada mala'iku sun fada irin wannan lokacin kuka fada lokaci guda kenan duk zunubanka za a goge maka su amma ƙanana zunuba ai ko ƙananan aka goge ma an samu nasara ko kaga falala ce ba ai karama ba Allah ya sa mu dace wa alaikum assalam idan mutum shi kadai yake sallah zai hada zai ce ai kaga shine liman shine mamu to zai ce sami Allahu liman hamida sannan kuma zai ce rabbana lakal hamdu ita wannan rabbana lakal hamdu din siga hudu ta zo ana cewa Allahumma rabbana wa lakal hamdu sannan ana cewa Allahumma rabbana lakal hamdu kamar yadda ya zo a wannan hadisi kaga biyu kenan ko sannan ana cewa Allahumma ana cewa rabbana lakal hamdu ana cewa rabbana wa lakal hamdu kaga siga hudu kenan duk wanda mutum yayi yayi to idan mutum shi da kada yake sallar shi lokacin da zai dago daga ruku zai ce sami Allahu liman hamida idan ya miƙe tsaye chip chip ya miƙe kyam sai ya ce rabbana wa lakal hamdu ko ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu wannan mai sallah shi kadai kenan wannan kuma duk malamai sun hada akan wannan ba sabani inda aka yi sabani wajen liman ne da mamu shi liman a wannan hadisin zai ce sami Allahu liman hamida ba zai ce rabbana wa lakal hamdu ba wannan kuma shi ne abinda malikiya ta tafi akan sa amma wasu malamai suna ganin liman zai hada biyun ne shi ma zai ce sami Allahu liman hamida kuma ya ce rabbana wa lakal hamdu kamar yadda suke ganin mamu ma zai hada biyun ne zai ce sami Allahu liman hamida kuma ya ce rabbana wa lakal hamdu saboda manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli to shi ya zo a hadisi ya hada biyun sai ya ce kuma ya koyi da shi da haka wasu malamai suna ganin da liman da mamu da mai sallah shi daya duka za su faɗi wannan guda biyun ne amma kamar yadda muka ambata a mazhabin malikiya su suna da fahimta sabanin wannan suna ganin cewa mamu zai ce rabbana wa lakal hamdu liman ya ce sami Allahu liman hamida da liman da mamu ba za su hada biyun nan ba amma mai sallah shi daya to shi ya samu ya hada guda biyun mun fahimta to wannan kenan to kaga yanzu a cikin sallah kamar yadda ya koro babuka yanzu an gama tsayuwa kenan
an zo an yi karatun fatiha an yi karatun sura a tsakiya ma an zo an yi karatun amin za a ce amin ko ba za a ce amin ba daga nan sai ruku'u sai sujjada daga nan sujjada sai mi sai zama ko shi zama a cikin sallah guda nawa ne zaman cikin sallah guda nawa ne biyu ne da wanne da wanne na zama tsakanin sujjada da sujjada da zaman tahiyya su kenan biyu ba da uku zama ne amma ba shi muke ishara zuwa ga zama zai iya zama kamar guda uku a cikin sallah akwai zama tsakanin tahiyya da tahiyya sannan akwai zaman tahiyya ta farko sannan akwai zaman tahiyya ta biyu dan suna da nan bambanci mun fahimta me bambancin su banda siga idan mutum ya sallaci ta yi to ana iya ke da me bambancin su alaikum salam me bambancin su cikin na ɗayawa wannan bambanci ne to amma fiƙhin da ke ciki shi za ka yi to da shi shi zaman tahiyya ta farko me matsayin shi a wajen malamai sunna ne ko farilla ko mustahabi zaman tahiyya ta biyu ha yawwa ka ji bambancin su shi zaman tahiyya ta farko daga farkon shi har ƙarshe sunna ne amma shi zaman tahiyya na ƙarshe sunna ne amma daidai lokacin da zaka ce assalamu alaikum ya zama farilla da zaka taho tun daga farko kana zaune ka zo kawai zaka yi sallama sai ka miƙe sallaka ba ta yi ba ka miƙe kai sallama daga tsaye ko saboda me ka bar farilla da gangan mun gane to wannan zaman da ke cikin sallah akwai abubuwan da ake aikatawa a cikinsu akwai yadda shari'a ta ce a yi su to shi ne babin da Imam Malik ya yi na gaba babul amali fil julusi fis salati babin abin da ake aikatawa a lokacin da aka zauna a cikin sallah qala haddathani yahya an malikin an muslim ibn abi maryam عن علي بن عبد الرحمن المعاوي أنه قال رآني عبد الله بن عمر وأنا أعبث بالحصباء في الصلاة فلما انصرفت نهاني وقال اصنع كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع فقلت وكيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع قال كان إذا جلس في الصلاة وضع كفه اليمنى على فخذه اليمنى وقبض أصابعه كلها وأشار بأصبعه التي تلي الإبهام ووضع كفه اليسرى على فخذه اليسرى وقال هكذا كان يفعل
Imam Malik ya karba wannan hadisin daga Muslim ibn Abi Maryam shi kuma ya karbo daga Ali ibn Abdurrahman al-Muawi annahu qala yace ra'ani Abdullah ibn Umar yace wata rana Abdullah dan Umar ya ganni wa ana a'abathu bil hasba'i fi salati ana zauna ana zaman tahiya shi kuma yana wasa da wata ƴar karamar tsakuwa kuma a cikin sallah kaga ana zaman tahiya shi hannunsa yana wasa falan man saraftu yace lokacin da na ƙara sallan nan ya sallama nahani sai Abdullahi dan Umar ya hana shi an dalika yace karka ƙara yin haka ba'a yin haka a cikin sallah wa qala sai yace masa isna kama kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u daga yau in ka zauna zaman tahiya ka dinga yin yadda annabi yake fa qultu yace sai na ce masa wa kaifa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u ya manzan Allah din yake qala sai yace kana idza jalasa fi salati idan manzan Allah ya zauna a sallah zai yi tahiya wada kaffahu al-yumna ala fakhizihi al-yumna yana aza tafin hannunsa na dama akan cinyarsa ta dama wa qabada asabi'ahu kullaha sai ya dunkule ɗan yatsunsa na hannun daman duka idan ya dunkule su wa ashara bi usbu'ihi allati tali al-ibham sai ya miƙar da wannan ɗan yatsan nashi manuni wanda take bin babban ɗan yatsa mun fahimta kaga dunkula hannu yake haka sai ya haka mun gane a hannun da a hannun dama yake ma haka sai ya aza a saman cinyar dama to haka mutum zai yi in ya dora bisa cinyar ko haka zai yi akwai hadisi wanda ya zo cewa manzon Allah yana dora hannunsa ne akan kaifin zira'insa ana shi ne kaifin ku to kaga haka zai yi mun fahimta to kaga haka ake a dunkula hannun nan ya zo da kaifiya biyu wannan kaifiyar kaga cewa kai an dunkula hannu haka kenan sai a miƙar da wannan akwai kuma wanda yake hada babban da ƙarami haka sai haka sai ya miƙar da su akwai bambanci a ku to yana yin haka wani lokaci kuma ya haka to idan ya yi haka ɗin kuma wani lokaci yana motsa ɗan yatsan wani lokaci kuma yana miƙar da shi mun fahimta to kaga manzo Allah yana haka idan ya zauna wa wada kaffahu al-yusra ala fakhizihi al-yusra shi kuma hannun hagun sai ya dora shi akan cinyarsa ta hagu kaga shi bai dunkule shi shimfiɗa shi kawai yake haka muna fahimta sai wa qala sai ya ce mashi haka za kana yaf'alu haka manzon Allah yake to anan kaga wannan ya ba mu surai abinda manzon Allah yake da hannuwansa a lokacin da ya zauna kamar yadda ya zo a cikin littafin sifatis salatin nabi sallallahu alaihi wasallam na Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo nasoshi wanda suke nuna cewa kamar yadda na ce shi dai wannan hannun haƙurin nan za a sanya shi a kaifi ne haka hannun dama afuwan a kaifi kaga ba haka mutum zai yi ba haka zai yi mun fahimta to sannan shi hannun dama ɗin manzon Allah yana shimfiɗa shi da zai biyo jikinsa ba haka yake ba a yakan sanya shi yadda zai biyo jikinsa da haka zai ɗora shi duka bisincinyarsa tsintsi hannunsa nan duka tana bisincinyarsa amma shi na hagun shi ne yake miƙewa kaga akwai bambanci so wannan shi haka ake da shi wannan shi kuma sai a miƙe shi na hannun hagu ɗin sannan kuma lokacin da ya haka ɗin nan yana kallon wannan ɗan yatsan nashi da haka lokacin da mai sallah yake sallah daga tsaye ina zai kalla zai dinga kallon maudu'in sujud nashi
wurin da yake kai goshinsa nan yake kallo idan mutum yana sallah duk da wannan ba a malikiya su sun ce alƙibla ake kallo dole zai sa a malikiya in kai haka to ba za ka yi haka ba kawai haka za ka yi su abinda suka ce a kalli alƙibla kun fahimta wannan shi ne zahirin malikiya da haka su haka ake to amma abinda ya zo yadda manzon Allah yake shi ne yana kallon inda yake sa goshinsa da aka ga zai haka sai yana kallon wurin da yake sa su go to duk lokacin da mutum yake salla na ake so ya kalla amma idan ya zo yana karatun tahiya to kuma yanzu ba nan zai kalla ba mi zai kalla sai ya dawo yana kallon dan yatsansa mun gane bambancin to wannan haka ake wajen karatun tahiya wannan sawun tahiya ta farko da tahiya ta biyu duk haka ake ma hannuwa ko a motsa su ko a miƙe shi mun ji wannan ko sai ya ce wa haddathani an malikin an abdullahi ibn dinarin annahu sami'a abdullahi ibn umar wa salla ila janbihi rajulun falamma jalasa ar-rajul fi arba'i tarabba'a wa thana rijlaihi falamma sarafa abdullahi aba dhalika alayhi faqala ar-rajul فإنك تفعل ذلك فقال عبد الله ابن عمر فإني أشتكي إمام مالك يا كربو دغ عبد الله ابن دينار أنه سمع عبد الله ابن عمر وصلى إلى جنبه عبد الله بن عمر يا جاء عبد الله بن عمر وترانا يا صلى أجيفنسا رجل سي عبد الله بن عمر يغا وني متني فلما جلس الرجل في أربعين lokacin da wannan mutunan ya zauna a raka'a ta hudu kaga ta karshe kenan wanda daga ita sai sallama tarabba wa thana rijlaihi da yazo sai irin zaman nan da Hausa suke ce ma zaman harde mun san zaman harde ko kuwa san zaman harde eh inda akwai wanda bai san shi ba a nuna yadda ake yin shi yawa zaman harde kenan banda zaman harde mai ake ce mai da Hausa zaman cin tuwo go shi ne zaman cin tuwo amma cin tuwo haka aka ba zai wahala go ko bai wahala to sai ya ga mutunan nan ya yi zaman harde a tahiya sai ya zaman harde yana tahiya falamman sarrafa abdullahi aba zalika alaihi lokacin da Abdullahi da Umar ya gama sallah sai ya aibanta aikin wannan mutunan ya nuna masa kai abin da kai ba daidai bane ba fa qala ar-rajul sai wannan mutune ya ce fa innaka taf'alu zalika shi to ai alagawa ta bada kai ma naga kana yin haka fa qala Abdullahi ibn Umar sai Abdullahi da Umar ya ce fa inni ashtaki lokacin da kaga nayi wannan zaman bana lafiya ne bara lafiya mun fahimta kenan idan mutum baya lafiya yazo zaman tahiya ya zai yi zaman sai ya zaman harne mun gane sai ya zaman harne kamar da Abdullahi bin Umar aka ganshe nayi qala wa haddathani an malikin an sadaqata ibn yasarin anil mugira ibn hakimin annahu ra'a abdullahi ibn umar yarji'u fi sajadataini fi salati ala suduri qadamaihi falamman sarafa zakara lahu zalika faqala innaha laysat sunnata salati wa innama af'alu hadha min ajli anni ashtaki imamu malik ya karbo daga sadaqa ibn yasarin shi kuma ya karbo daga mugira dan hakim annahu ra'a abdullahi ibn umar yace wata rana ya ga Abdullahi dan Umar yarji'u fi sajadataini yana dagowa a zaman da ake tsakanin sujada biyu din nan fi salati a cikin sallah ala suduri qadamaihi sai gan shi ya dago ya zauna akan cikin tafin kafafuwansa ya zauna kenan eh
yawa haka kenan ayyub nan ba ba shine tafin kawa fa to haka yi mun fahimta to falan man sarafa sai ya zauna haka falan man sarafa zakara lahu zalika da ya ƙara sallah sai aka ce alagawa ta malam ya maka kai zaba haka sai ya ce innaha laysat sunnatun wannan zaman ba sunna bane ba a sallah a irin wannan wurin wa innama af'alu hadha min ajli anni ashtaki nayi haka ne domin bana lafiya mun fahimta kaga wannan sai wani cewa a zama tsakanin sujjada da sujjada kuma ba a irin wannan zaman ba a irin wannan zaman to wani irin zama yake kenan tsakanin sujjada da sujjada shi wancan ya kai shi shi wancan wanda na dan na abin nan aga ai ba shi wa muke wanda kai yawa shi haka ake yawa tsakanin sujjada da sujjada zama kala biyu ne ake ba na uku ko ne ka zauna akan digadiganka ana ce mashi iqa'u shi kuma a cikin sallah nan kadai yake halatta a sauran wurare kuma baya halatta ko kuma ka zauna ka shimfida kafar hagunka sai ka zauna samanta ita kuma kafar dama sai ka kafe ta mun fahimta ka kafe ta ta yadda ɗan yatsunka za ka lankwasa suna kallon alƙibla to haka ake wannan zaman mun fahimta tsakanin sujjada da sujjada kenan to zama kala biyu kenan to amma duk bayan shi duk wanda ya ga wani irin zama to ba irin na sallah bane ba kamar ya za ka ga wani ya zauna cikin tafukan kafafuwansa din yawa wani ba sai ya ga ya hada sai ya yi kurosin dinsa haka inna lillahi ya koyi sallah gaba gaba ba abinda manzon Allah bai koya ba قال وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن ابن القاسم عن عبد الله ابن عبد الله ابن عمر أنه أخبره أنه كان يرى عبد الله ابن عمر يتربأ في الصلاة إذا جلس قال ففعلته وأنا يومئذ حديث السن فنهاني عبد الله وقال إنما سنة الصلاة أن تنسب رجلك اليمنى وتثني رجلك اليسرى فقلت له فإنك تفعل ذلك فقال إن رجلي لا تحملاني وأن حديث إمام علي ياكر بوشي دقمال منص عبد الرحمن ابن القاسم jikan sayyidina Abu Bakar ne an Abdullahi ibn Umar ya karbo daga Abdullahi dan gidan Abdullahi dan Umar annahu akhbarahu ya bashi labari annahu kana yara Abdullahi ibn Umar yatarabba'u fi salati idha jalasa cewa ya ga Abdullahi dan Umar yana yin zaman harde idan ya zauna don yin tahiya kala fafa altuhu to dan da ya ga babansa yana yi shi ba sai ya je wa ana yawma izin ya ce a lokacin nan hadithus sunni ina da kananan shekaru a lokacin nan shi Abdullahi yana da kananan shekaru fana hani Abdullahi to da baban ya gan shi Abdullahi dan Umar sai ya hana shi wa kala sai ya ce mashi innama sunna abinda ke sunna a cikin sallah in ka zo irin wannan zaman an tansiba rijlaka al-yumna shine ka kafe kafarka ta dama
وتثني رجلك اليسرى ita kuma kafarka ta hagu sai ka dankwasa ta ka shimfida ta sai ka zauna akan ta kamar yadda malam Mansur ya nuna dazu fa qultu lahu sai na ce masa fa innaka taf'alu zalika amma kai ma kana yin haka fa fa qala sai yace inna rijlaya la tahmilani yace ai kafafuwa na ba sa ya dauka ta a irin wannan zaman saboda sufa da ya kama shi a lokacin to kaga ashe idan akwai wata lalura wanda za ta sanya mutum ba zai iya wannan zaman ba to babu laifi sai wani zaman wanda ba shi ba qala wa hadathani yahya an malikin an yahya ibn sa'idin an al-qasim ibn muhammad arahum junusa fi tashahhudi fa nasaba rijlahu al-yumna wa sana rijlahu al-yusra وجلس على وركه الأيسر ولم يجلس على قدمه ثم قال أراني هذا عبد الله ابن عبد الله ابن عمر وحدثني أن أباه كان يفعل ذلك وأن حديث إمام مالك يا كرقوشي دغ يحيى ابن سعيد shi kuma ya karbo daga Qasim ibn Muhammad cewa annal Qasim ibn Muhammad arahum aljulusa fi tashahhud wata rana ya karantar da su ko kace ya nuna musu yadda ake zama a tahiyya a lokacin da ake karatun tahiyya fa nasaba rijlahu alyumna sai ya kafe kafarsa ta dama wathana rijlahu al-yusra sai lankwashe kafar shi ta hagu wajalasa ala warakihi al-aysar amma bai zauna akan kafar ba sai ya dan zuba kadan sai ya zauna akan mazauninsa na hagu walam yajlis ala qadamihi bai zauna akan kafar ba ko an bayyana wannan zaman malamin sir ka fahimci wannan zaman yauwa haka ba yauwa akwai ya gan shigo tuwata a juya karen shagan yauwa ya yi haka eh to kaga ana yin haka to kuma saki kafar ka shimfiɗe ta gaba daya ta damar ta hagudun ta damar ta da'a ba waccan ba ta damai e ta koma a yauwa ana yin haka kuma to kuma ana kwantar da ita ta fito nan gefen yauwa to kuma ana yin haka kun gan shekara uku ko to ana yin haka amma shi wannan zaman sai a tahiyya ta ƙarshe ake yin shi a sallah mai zama biyu kamar wacce sallah ke nan kamar sallar isha'i kamar sallar maghrib amma sallah mai zama daya kamar sallar asuba kamar sallar juma'a kamar sallar idi duk ba irin wannan zaman mun fahimci bambancin to summa qala to bayan da ya koya musu yadda ake wannan zaman sai ya ce arani hadha abdullahi ibn abdullahi ibn umar yace ni ma abdullahi dan gidan abdullahi dan umar shi ya koya min wannan zaman wa haddathani ya kuma ce min anna abahu kana yaf'alu zalika cewa mahaifinsa ya kasance yana yin haka to wannan su ne yadda ake zama a cikin sallah kenan zama kala da muka samu gaba daya wanda suka halatta biyar ko kala biyar sun kai biyar da wanne da wanne yawwa su ba da kala biyar to wannan su ne yadda ake zama a tahiyya a cikin sallah
ko zama tsakanin sujjada da sujjada duk wani zama wanda ba ɗaya daga cikin waɗannan ba ba daidai bane ba kun ga kuma ana yin waɗannan zaman wanda ba su ruhu to ba daidai bane ba amma irin wannan zaman shine wanda ya zo a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su kuma ake son mutum yayi a lokacin da yake yin sallah Allah ya sa mu dace to wannan babin shi ma ya kare idan Allah ya kai mu sati mai zuwa tunda an yadda ake zaman to kuma Imam Malik zai shiga da mu abinda ake karantawa shine ita tahiyya din idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi babu tashahhudi fi salati a kira sallah wa alaikum salam na'am idan an samu matsatsi mutum ya kasa irin wannan zaman wannan ya zama lalura kenan sai mutum ya wanda ya samu amma inda mutum ya samu alawus yadda zai iya yinsa to shi aka fi soyayya